Mawaƙi Daura Kahutu Rarara ya ɗauki nauyin karatun 'ya'yan marigayi Aminu Bonu. Abdul Amart ya siya wa iyalan marigayi Aminu Bonu gida na kusan naira miliyan 4. Fitaccen mawaƙin siyasa Dauda Adamu Abdullahi Kahutu wanda aka fi sani da Rarara ya ɗauki nauyin karatun 'ya'yan marigayi Aminu Bonu. Aminu Bonu ya rasu ranar 20 ga watan 11 na shekarar 2023 da yammacin ranar Litinin, wanda aka yi jana'izarsa a ranar Talata 21 ga watan 11 na shekarar 2023. Ɗaukar nauyin karatun 'ya'yan nasa ya biyo bayan siyan gidan da producer Abdul maikwashewa ya yi wa iyalan Aminu Bonu din, wanda bayan addu'ar sadaka 3 aka bincika aka gano cewa Aminu Bonu a gidan haya yake zaune, wanda nan da nan Abdul maikwashewa ya sa aka nemo masa gida kusa da gidansu Aminu Bonu din. Fatan Allah ya saka masa da maficin alkhairi Rarara da Abdul bisa namijin kokarin da suka yi. Producer Abdul ya sai musu gidan kusa da inda har dangin da 'yan uwan Aminu da mai ɗakin sa suke, yadda 'yan uwa za su ci gaba da kula da iyalan nasa a kusa da su. Yanzu iyalan marigayi Aminu za su taso daga can unguwar da suke domin dawowa gidan da aka sai musu. Muna addu'ar Allah ya saka wa Abdul da alkhairi. Allah ya duba zai bashi ma ko baya raye. Duk shaharar da marigayi darakta Aminu Bonu ya akani bai mallaki gidan kansa ba, sai bayan mutuwarsa Abdul ya saya masa da iyalansa su zauna a ciki. Bayan mutuwar Aminu Bonu sai ga wani kabaki na arziki da ya samu iyalansa, ma'ana matarsa da 'ya'yansa da suka kasance marayu a halin yanzu, wanda wani bawan Allah daga industry din ya gwangwaje su da abin. Abdul shine wanda ya bincika ya ga cewa ashe wannan bawan Allah a gidan haya yake zaune, ba shi da gida na kanshi. Nan take aka nemo gida aka saya musu, sannan aka danka wannan gida a hannun matarsa da 'ya'yan da ya bari don samu muhallin zama. Wannan lamarin yayi min daɗi sosai, wanda na san halin da ake fadawa yayin da magidanci ya mutu ya bar 'ya'yansa da matarsa a gidan haya. Cewar ambassador Muhammad Larabawa ya bawa wannan producer Abdul tare da ya yaba wa producer Abdul tare da yi masa addu'a ta musamman, duba da yanda gidauniyar tallafawa mabukata daga tushe wato grassroots care and aid foundation ya san halin da marayu ke kasancewa da matan da aka bar musu marayu a rayuwa. Daga nan kuma ambassador Muhammad Larabawa ya ƙara yin kira ga daukacin daraktoci da jarumai da masu shirya wa akan su ƙara haɗa kawunansu domin ganin sun ci gaba da gudanar da ayyukan alkhairi irin wannan ga marasa lafiya da iyalan da aka bari. Hakan zai taimaka sosai kuma a samu lada. Sannan ya yi kira ga lokacin al'umma da suke musu kallo na daban su fahimci cewa ita rayuwa a kowane mataki ana samun na arziki da aka haka, kuma haka za a rayu a tashin kiyama.